sun baka mazauni da tunanin cewa za su iya kwace ka daga hannuna. To ka sani cewa dukkan su ma a hannuna suke. Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta. Dan Allah ki haƙuri. Kai wa yake mana tutu? Ba mutuwa su kai ba. Aljana ce ta shafe su, shi sanya suke wannan baccin. Mace ce man? Mace ce. Amma idan muka yi la'akari da abin da ka faɗa mini, to ba shakka ba a zalima ba ce. Fansa take ɗauka. Yanzu ina shi ɗaya yaron yake. Yana cikin sayar. To, yanzu bari na yi addu'a da izinin Allah za su tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض الحمد لله. Sorry sir, wallahi muna ɗan cikin fira ne kawai muka ɗan kuma zauna. Sorry sir. Allah ɗan sha. Sorry sir. Mun ɗan zauna ne amma. Ya sai mu shiga ciki. Subhanallah. Saban ya wuce ciki. Yaro, mace ce laifi kuka yi mata, aljana ce kuka ci amanata. Amma yanzu da izinin Allah zan yi addu'a ta zo yanzu. Baiwar Allah, yaya sunanki? Sunana Bilkisu. Malam magana kake yi, amma mu ba mu ga kowa ba. Ai kai ba za ka ganta ba. Ni ma albarkacin addu'a da nayi ne, Allah iyaye miki tafi nake ganin ta. Malama Bilkisu, me yasa kike kashe bayan Allah bayan kuma ke ma baiwarsa ce? Alhalin kin san hukuncin kisa ko kuma dai zalunci ne, kuma gashi biki kama da mugaye ba. Tabbas ni ba azzalima bace. Kuma ba na barin masu zalunci. Kuma ni musulma ce cikakkiya. Amma waɗanda ka kira da bayan Allah su ne azzalimai. To, me yasa haka?
Duk abin da Sadiq je ya faɗa a gaban ofisa, a gabana ya faɗe shi, kuma gaskiya ya faɗa. Amma abu ɗaya ne tak bai faɗa ba, kuma na san bai san da wannan abin ba. Menene shi? Bayan sun kashe takwarata, sun jefa ta a cikin ruwa. Tun daga wannan lokacin na koma siffanta, nake bin su ɗaya bayan ɗaya, nake ɗaukar matsafansa. Alfarma ɗaya nake nema a wajen ka, saboda na san kafa ƙarfi na. Kana da ayoyi masu zafi da zaka iya kashe ni da su, amma ina son ka bar ni in kashe Sadiq. In ya so, duk abin da zaka na yadda ka. Ba zan yi miki wannan alfarma ba, kuma ni ma ba abin da zan yi miki. In har kika yi min alfarma guda da, kada ki kashe Sadiq. Saboda gashi a hannun hukuma, tunda har ya amsa laifin nan da bakinsa, za a yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Wannan alfarman nake so ki yi. In ban kashe Sadiq ba, zan iya kashe kaina. Allah mabarki su, ki haƙuri, kar ki kashe Sadiq. Ina so ki iya tunawa, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala muna yi masa laifi kuma yana yafe mana, don haka ke ma ki haƙuri. Na yafe masa, ba zan kuma ƙara shigowa cikin rayuwa ba. Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma fa ki tuna alƙawarin da kika ɗaukar mu. In har kika kare alƙawarin da kika ɗaukar mu, to zan ƙona ki. Ina tsoron Allah, ba zan karya alƙawari. Masha Allah. Ranka dai ba za ta kuma yi ba. Kuma wannan al'amari ya rage gare ku. Ku gurfanar da shi a gaban shari'a a yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Kai kuma Sadiq, har yanzu baka makara ba. Matsawar ka cika sharuɗan tuba. Taubatan nasuha. Inna Allah ghafurur rahim. Allah ubangiji ya fi mana. Malam yaran ne ba sa jin magana. Allah dai ya fi mana gaba. Amin. Kai kenan ka rage mana. Kai din ma gashi yanzu tana ƙasa tana da. Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa? Allah da ya kyauta Alhaji. Amma don Allah mu yi dai kokari a kokarta shi ma kar mu rasa shi. Sha. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Aikin gama ya gama. Don Allah karkace haka Alhaji. Kokarin da shi za mu yi don Allah Alhaji. Abba, ku yafe mu. Wallahi ba zan sake aikata irin wannan laifin ba wallahi. Ku yafe mu Abba. Na yafe maka.